Ya sunanki? Saratu. Saratu wa? Mai unguwa. Saratu mai unguwa. Ok, shekarar ki nawa? 11. Shekara 11. Shekarar ki 11. Ok, kina zuwa makaranta ne? Ya suna makarantar ku? Boko ake ce mata a nan garin. Kina zuwa makarantar boko? Aji ki nawa? 4. Aji 4 a makarantar boko. Ok. To, a nan ne kika koyi lissafi ko kuma da macen kin yi lissafi? Ni nake yi da kaina. Yake yi da kanki? Kaga wata wanne san nake yin makarantar boko wani malamin mu yake wani abu ni ma nke yi da yana yi ni ma idan zai na yi ce na daina yi ne yake tambaya ta nake da haka da yake tambaya ta nke faɗa da haka na koyi lissafi nke yin lissafi. Ok, to yanzu ne wane mata irin tambayoyin da ake yi na lissafi ji? Yanzu kwanan ki nawa a duniya? Shekara 11. Kalina? 440. 440. To kamar ni idan shekara ta 30. Zai zama na kwana nawa kina a duniya? 10,800. Ok, idan muka raba naira miliyan 10 gida 3. Miliyan 10 Gida 3. gida 3 miliyan 3 miliyan 3 da 330 da 33 ina da kai da 33 da 330 da 35 sau biyu da 30 kwaya daya. So yanzu idan ina da naira miliyan 50 sai na ci a raba mutum miliyan 7 nawa kowa zai samu? Miliyan 50 a raba mutum 7. Miliyan 7? Miliyan 50 mutum 7. Miliyan 7. Kaga miliyan 7 ko? Miliyan 7 da 100,000 da 100,000 ko? Ina da 100,000 da 100,000 da 40,000 da 40,000 da 40,000 da bibi da 40,000 da 800 da 50 da 55 da 55 sau 4 da 55 sau 4 da 60 sau 3. Idan kin girma me yake so ki zama? Me yake so ki zama kin girma? Girma? Na da an ce ko aure ne. Okay. Bayan aure misali kiga tun da kin yi lissafi. Kiga wanda suka iya lissafi za su iya zama accountants, za su iya zama engineers, za su iya zama an likita ma. Ko ina ne. To me yake so ki zama idan kin girma? Na girma ko ya ta je ni gun lissafi na. Kina so ki aiki a inda zaki amfani da lissafi ko? Idan kika girma. Okay. So tun bayan da wasu aka gano wannan basira ta ki mutane da yawa sun ta zuwa suna nuna sha'awar za su ɗauki nauyin karatu. Kina so za ki karatu? Kina so ki karatu? So kuma mutane da yawa sun nuna sha'awa mun ga akwai hadimin shugaban ƙasa wanda daga wannan karamar hukuma ne yana daga cikin farko wanda suka fara zuwa su tallafa miki ta wajen karatu. Kin san da haka? Kin yi murna da kasancewar su? Sannan kuma ga Alhaji Sufi shi ma daga jami'a Najeriya su ma sun zo. To za ki mai da hankali ki karatu kenan? Zaki mai da hankali ki karatu sosai. So yanzu kice da an faɗa mana ba ki taɓa zuwa makaranta ba amma kice kina kullum ke zuwa makaranta? Wani kayan jiyan tayi ba zan je ba. Me yake hana ki zuwa makaranta? Kaga yaran garin nan ne wani ɗirin tura suke faɗa mun. Haka suke ce min turo. Suna ce miki me? Turo. Dirum. Kisa wannan sunan ne ba kya so? Shi yasa ba kya zuwa makaranta kenan. Amma idan ya jaraba na nawa ke zuwa makaranta kina kokari a makaranta sosai. Sosai. Sai jaridar Daily Trust wanda suka zo su hira da ke an kafa shekara 21 da kafuwarsu kwana 21 da kafa gidan jaridar Media Trust masu Daily Trust da Amina da sauransu. Yau kwana nawa kenan da 7,540 in gaya ma 60,7,560
Shi ne kwanakin su kenan. Shekara 21. So, muna godiya da wannan